ranar da na sauka Agadas da safe da yamma na muka hau motar Libya. A lokacin muna zaune mutane sun fi 200, ni tun daga lokacin ma na fara sarewa. Kowa na kalla a wannan gurin sai in ji ya ce shi Libya zai je. Kowa Libya sama da mutum 200 na ce kai wannan kasar kamar nan kadai ake neman arziki. Dai to ina zaune. Sai yamma ta yi sai aka fara zuwa da motoci irin Hilux din nan Tandara. Akwai wani a lokacin da safen nan ana ta siyan sanduna. To ni ban san me ake da sandan nan ba, sai muke tambayar wani tsoho mai sai da sandunan, sai nake ce mai wannan sandunan su me ake da su. Yake cewa yaro ai wannan sandan da kake gani shine rayuwarka. In baka siya ba wannan sandan shi ake hawa, yana ta dai waya haka dai muka sai wannan sandunan na guda 2 muka siya tun da dama mu 2 muka tafi. Da yamma ta yi motoci suka fara zuwa, na ce to mu kuma dama ina ga mota 2 ta tafi sai tamu. A lokacin na ce to bari in leka an ga wayya ma ake hawa motar ma da hawa wannan ita da muka siya tun da mu sababbin zuwa ne. Ina zuwa sai na ga wani lodi da ake yi, mota Hilux dai kowa ya san Hilux, irin motar nan ta 'yan sanda. Ka gani a ciki haka za a tsira mutum wajen 65, haka ake tsira mutane, kuma tafiya yake ba ta wasa ba. Tafiya ce ta a satin da ka tafi ta yi ma da kyau shine zaka shiga a satin da ka je. A satin da ka tafi shine zaka shiga a satin da ka tafi daga nan zuwa Agadas, a satin misali ta yi ma da kyau kwana 7 kenan ka shiga. To naga yanda ake wannan tsira mutanen, na ce kai na tsaya ne lissafi dai kaman zan dawo. Na ce to ni yanzu in na dawo kuɗin da na ba wannan baiwar Allah bai zama lalle su fito ba, za ta iya cewa ma ta turo da su ko kuma zuwa ta rigima akan kuɗin. Na ce to bari kawai dai a yi shahada dai a tafi. Har yamma ta mu mata mu motar ta zo, aka kira sunayen mu, muka hau muka ci gaba da tafiya. Haka da muka tafi da daddare muka je wata buwa ba ta dan nan gaba da Agadas, aka ce ina 'yan Najeriya, muka ba da jaka 5 aka yi gaba. Muka kwana a wani gari shi ma dab da Agadas. Daga nan sai muka ci gaba da tafiya, muka tsaya a Amzigar, shi ma nan muka yi wuni ɗaya. Daga nan muka ci gaba da tafiya aka hau Sahara. Ana ta tafiya malam, na kasan tafiya ba za ta kare ba a Sahara. Har muka je Sigidin, nan ma muka kwana a Sigidin. Lokacin sanyi ne wallahi, na gama da daddare wani jahilin sanyi da ake a wannan garin, wallahi haka muka kwana. Da safe muka je wajen wasu ma'aikata, su ma ba ruwansu da kai dan Nijar ne, a cikin Nijar din ne, ba ruwansu da kai dan Nijar ne ko dan Najeriya ne, kawai ka ba su jaka 3 su wayannan. In kana da passport shikenan. To nan ma dai haka muka ba da jaka 3 tunda ba mu da passport. Su ma 'yan Nijar din raguwar su ma tunda su ma ba passport din ne da su, suka ba da jaka 3. Wasu wanda ba su da su aka aje su a rana, aka bata musu lokaci, sannan aka ce su ma su zo mu tafi. Muka je wani ita ma wata buwa ba nan, ita ma a cikin Nijar din, ita ma nan muka ba da jaka 6 mu 'yan Najeriya ne. Daga nan muka ɗau hanya muka ƙarasa nan Madama nan ma muka ƙara ba da jaka 5. Daga nan Madaman sai da safe sai aka ɗauke mu, sai aka kai mu can, an ɗan yi nisa da Madaman kaɗan, sai aka ajiye mu. Sannan sai wani Batube ya zo a wata mota, sai aka ɗora masa mu, shi kuma sai aka ba shi kayan da ya taho da su. Shi direban Agadas ya karɓa ya koma, shi kuma ya karɓe mu, sai muka koma muka ci gaba da tafiya. Haka dai ana ta tafiya har muka iso Gaturum lafiya ƙalau. Wallahi muka isa Gaturum da safe, aka ajiye mu a kofar wani gida. To ni ne tunanin gidan inda aka ajiye mu, ne tunanin guri ne tunda ku a gajiya kuke, bari a ajiye ku a wannan gidan ku dan huta zuwa gobe, ko kuma a lokaci ko kuma da daddare a zuwa dauke ku. Aka ajiye mu, da aka bude gate, da aka gama lissafa mu, aka samu a cikin gidan nan. Ana bude gate ina shiga, naga cikin gidan nan mutane ne sama da 1000 a cikin gidan nan, na kasan gidan bursin. Saboda in dai mutum ya shigo wannan gidan, dama ba wai saba zuwa yi ba, kana shigo wannan gidan ba za ka iya zama, ba za ka iya ɗaukar minti 30 ma kana yawo, ka kasa ma zama. Wallahi haka muna shiga, na ganin mutane sun yi kwamba, nan mutane sun yi kwamba, na ji kaina gaba ɗaya ya ɗaure, ɗoyi wari ba a magana a wannan gidan. A wani ina shiga, wani yaro ya taso da gudu ya rike ni, yake cewa ka san nan ina ne? Na ce a'a. Ya ce ai bursin ne. Na ce bursin? Ya ce to na duba, to naga ai ba ma'aikata, ko larabawa ko ba larabawa ne, in gansu dai da kaki. Sai na ce nan dai ba bursin bane, sai dai wani gurin ne da. To muna a haka dai mun kasa zama, mu je nan. To sai nan muka ga ana waya a wani guri, ana biyan kuɗi a yi waya. Sai muka je sai muka biya kuɗi da ƙyar, ya ma karɓa ma. Sannan muka kira Hajiya a waya, wacce ta turo mu, muka ce mata ga mu a wani guri an ajiye mu, amma ba mu san ina ne ba. Sai take cewa ai dama mu yi haƙuri mu zauna, ai an tafi aje a gano hanya ne, in hanya lafiya take za a zo a ɗauke mu. Na ce to kuma duk yau mutanen nan da ake nan gurin kuma hanya za a je a gano a dawo. To dai haka dai muka zauna dai har yamma. Inda na dan samu na ji daɗi da naga ana zuwa ana ɗaukar mutane da daddare, za a ce ina mutanen wane, mutum nawa ne, kaza ne, to ku fito. To a haka dai haka muka kwana ɗaya a wannan gidan, a takure, a kunci, cikin kazanta. Haka zaka kwanta bayan da zaka yi da rayuwarka. To haka dai
har mu ma lokacin da Allah ya yi zamu bar wannan gidan, dan a lokacin akwai guzuri na ma da yawa. Wallahi lokacin kawai tunani nake in na fita daga wannan gidan kawai na gama, na ɗau guzuri na kawai ban ma san wanda na ba a wannan lokacin. Muka fito aka lissafa mu aka ɗora mu a mota tun karfe wajen 10 na dare, aka ɗora mu a mota za mu shiga Sabaha. Wallahi na gama ana ta gudu, a fita nan a fada nan, a fita nan a fada nan, a fita nan a fada nan, sai wajen karfe 7 na safe sannan aka shiga cikin Sabaha. Wacce tafiyar inda hanya za mu gaba ɗaya tafiyar bata fita awa 3 ba zuwa awa 2, amma haka aka yi wannan daren nan haka muka ganshi ana ta guje-guje. In an gano ma'aikata a canja hanya, a yi lambo, a kashe fitila, a kashe danjan mota, a yi waye, a haka dai har muka shiga farkon Sabaha. Aka ajiye mu a wata mazara, ita ma mai masifar sanyi, lokacin sanyi ne dama, amma yanda sanyin yake na can da nan ba iri ɗaya bane. Da rana na gama wata makyarkyata da muke yi da rana, sai mutum sai yayi mamaki. To a haka dai ana zaune har dare yayi, da dare yayi sannan aka zo da wata kantar aka lissafa mu 65, aka zuba mu a wannan kantar din da aka zuba mu, aka lullube mu da irin kaman talfon ne, wani dai irin wani abu ne aka lullube mu, aka yayyafa ruwa a sama, aka dauko ganyen dabino aka zuzzuba a sama, sai aka ci gaba da tafiya din. Har muna tafiya a wannan lokacin aka ci karo da ma'aikata ma, aka ce me aka dauko, direban ya ce dabino ne ya dauko a lokacin. Har aka dan yi kaman dai za dai a buɗa dai, aka dai muka dai tafi, ba a buɗa ba dai, Allah ya taimaka ba a buɗa ba, muka tafi. Har aka ajiye mu a wata madarar, ita ma still can bayan gari. Wani zo ya dauke mu a lokacin, ba mu san wanda zai zo dauke mu ba, kawai da ya zube mu a wannan gurin yace za zo a dauke mu, shi ma ya tafi sa. Ba a dade ba wata mota ta zo, ba mu ma san waye shi din ne ba shi bane, kawai yana zuwa kuma ibon wasu daga cikin mu, shi ma da ya gaba ya zubar, ya dawo ya ɗebe mu, ya ƙara ajiye mu. Wani a wannan daren tafiyar da aka yi ta gaba ɗaya wata tafiyar minti 10, amma da muka hau mota 3, tafiyar tururuwa ake, a ajiye a wannan ajiye a wannan, a haka dai har muka je. Da muka je gidan kamasho da daddare wajen karfe 2 dare muka sauka. Da muka sauka gidan ɗan kamasho, to mun zo Libya kenan. To da gari ya waye muka kira hajiyar mu a waya, muka ce hajiya mun zo Sabaha. Sai take cewa tun a lokacin ma nan yanda take amsawa ciki take nace to wannan fa ina ga mun zo kenan. Kawai daga lokacin ni tun daga ranar ma da naje yanda take amsa ma magana ma, ni tun daga lokacin ma ban ma kare mata magana ba har kawo yau. So sai aka dawo da gari ya waye, aka gama komai da komai, muka gana da dan kamashin mu ne mutanen wance, mu ne, to an zo lafiya kalau, to kaza to yanzu magana kuɗi. Sai aka kuma dawo magana kuɗi, an ba hajiya kuɗi daga nan za ta cika raguwa, hajiya ta makale kuɗi, bata bada 200 ba, dan tana magana ana bin 100 nan kuma aka shiga wata sabuwar rigima ta daban, kuɗi ya ki fita. Idan haka in baka bada kuɗi ba, shi dan kamashin da ya sa ma kuɗi, ko ya sa mutanen su suka yi ma wannan hidima daga Agadas zuwa nan, su kawo ko sisi ba a basu ba, kuma lokata kaɗan suke bayarwa, suna buƙatar kuɗin su. Idan babu kuɗin su za su iya karɓar ka su sai da kai, duk wani abu ne mai sauƙi so a gurin su, domin a fito musu da kuɗin su. Ko kuma shi dan kamashin ma an ba na Allah bane bai sai da kai, ya karɓi kuɗin ya biya mutane kuɗaɗen su da suka hidima a kanka. To haka dai ana ta yi dai ƙarshe dai sai gidajen mu muka yi wa magana, aka ƙara turo da wasu kuɗaɗen, ita kuma kuɗin nata na hannun nata aka rabu da ita a wannan lokacin. To a lokacin ina tunanin kwana na 6 na fara, aka samar min aikin gidan ruwa a nan cikin Sabaha din. Da na fara aiki, ina ga aikin wata 1 ne da kwana 7, shi ma aikin naga aikin ba zai yi ba, aikin ne gaba ɗaya babu hutu, aikin gidan ruwa ne. In aka karfe 9 na safe ake shiga zuwa 7 na yamma, amma yanda ake yanayin aiki ne babu hutu, yanda agogo yake motsawa to kuma haka za ku yi aiki, babu tsayawa. Da ka tsaya faɗa za a yi ma, kana tsayawa za a turo yaro da waya a hannu, za a nuna ma tsayo me kake, ba ka aiki. To haka ake aikin. Bacci ma ba za ka samu dama, kuna tsaka da bacci in aka kira waya ana buƙatar ruwa ko ina ne, haka za a zo a tashe ku a wannan daren, a ce ku zo za a kai ruwa guri kaza. Kuma in lokacin tashi ba za a tashi ba, sai dai ka saci jiki ka gudu, kuma kuɗin ba wani mai yawa bane ba. A wannan lokacin na gani ba zan iya wannan aikin ba, kawai sai na kyale musu aikin su, na dawo gareji na ci gaba da zama. Haka ina tunanin a gareji sai da ne wajen wata 4, ba wani abu da nake, kawai a zaune nake, sai dan abin da ba a rasa ba a hannun dan kamashi. To shine dan kamashin, sai wani balarabe ya zo mai magana, ya ce yana buƙatar mutane 10 za a kai su mazara. To a lokacin, to mu dama mu ne gadiman gidan, duk wanda ya zo a bayan mu yake. Sai aka samu gadiman gidan gaba ɗaya, aka tattara aka ce to ku an samu aiki a mazara, ana buƙatar mutum 10. Sai aka tattare gaba ɗaya gadiman gidan,
sai aka tura mu madara. Da aka tura mu madara, to shi mai gidan shi matsalarsa akan kuɗi ne, shi ma dai still in shi bangaren abinci ne shi ba shi da damuwa. In kuka ce mai abincin ku ya ƙare, to komai dare inda daddare kuka gaya mai, to komai dare zai kawo muku abinci, ko kuna bacci zai zo a mota zai ku sauke kayan abincin ku ya ci gaba da tafiya, amma kuma kuɗi ne fa ba za ku samu ba, kuɗi ne ba zai biya ba, amma abinci dai za ku samu abinci amma ba kuɗi. To shi ma haka muka yi ta gwagwarmaya da mutumin nan, a fada a tashi a fada a tashi, an muka fahimci tunda mu ba abinci muka zo ci ba a ƙasar nan, ai ya kamata a bar mai aikinsa. To a lokacin duk cikin mu ba mai kuɗi haka, ni na sai da layi na da na siya na sai da shi, muka yi kuɗin mota muka dawo cikin gari. To da Allah ya sa da muka dawo cikin gari, sai muka haɗu da wani ɗan Nijar, to sai tamu ta zo ɗaya da shi a lokacin. To har sai ya zama kamar ma shi ne mai gidana, ya sama min aiki, nake yin aikin mazara, ban ruwa na shukoki haka, ni nake yin wannan aiki. To na jima ina wannan aikin, so har akwai wani lokaci ma da na je ina wannan aikin, sai wasu suka zo a mota. Da suka zo a mota, ashe wai barayi ne ma suka zo. Ni na ɗauka ma ba barayi ba ne, na ɗauka a cikin ƴan uwan mai gidana ne, wani ya zo daga ciki, sun zo duba aikin da nake yi ne. To da suka zo sai suka kira ni, sai na je. Da na je sai na fahimci wannan fa ba fa ƴan uwan mai gidana ba ne, sai na ja da baya, sai suka ƙara kira na, sai na ƙi zuwa. Sai suka tako mota da gudu. Da suka tako mota da gudu, sai na gudu, sai suka biyo ni. Da suka biyo ni, ina gudu, su ma suna gudu, sai na tsallaka wani dutse. To motar ba za ta iya tsallaka wannan dutsen ba. To ashe su wai komawa suka yi wani gurin kan kwana suka labe inda ba zan gansu ba. Ni kuma na riga da na kunna ruwa, na kunna bamba, sai na ce to bari ka ga